zo nan. Zo nan. Ke wai tuwo ne a idan ki ko tuwo ne a kunnen ki? Kullum sai mishin san biyan kudin haya. Hauka ake yi. Alhaji kai hakuri, dan Alhaji nake jira yazo in karba in baka. Ina romu dan Alhaji, dan Alhaji banzan dan Alhajin wofi. Shi maka ba daki lokacin da za a zo a baki daki. Dan Alhajin ne yazo, ba shi ka zo maka baki ba. Haka ake yi. Mun zo mun dauki daki mun baki daki mana wulakanci. To wallahi tallahi ina baki daga nan zuwa wani lokaci. Wallahi ka kudin haya. In baka ba wallahi ta yi zaki. Haka ake yi. Kai hakuri zan baka. Kuma dai zan je ga miki. Kawai na gina gida shi ne kuma sai mai dan iska ne. Haka ce? Wannan Alhaji. Ba dan iska bane ne. Wannan Alhaji. Yau ina ga jama'a. Ya gari. Lafiya da wallahi. Na zan ko. Kawai idan zama kuɗi na kullum na gyara muku. Shekaran jiya na aka zo aka ce mu ɗakin tan da baya aka ce zuba yake yi. Mu lokacin da muka mu yarin tamu a kan tamburawa in ka je ka samu aka abun nan gidan kwarki da uwanin hanza. Alhaji. Kyauta ce ba mu ɗaki wani lokacin saboda rage mu da biyayyen mu. Alhaji magana ni kai. Na saurare kamar me ne yalla. Bako ne ni. Zakowa ne garin ga ina tambaya an ka ce in taho gurin ka ina samun gurin kwamci. Akwai nan har ma nan gidan nan ne ma ta amma kana duk abin da kake bukata za in baka za ka bar ku. A'a ba ni son wanga. To sai me? Ba a samun mutum shi kwana shi guda sai an gwama shi da wata. Sojin ne nan ba wai cin gidan iyali na bane daki maka tana daga sanan san buku 100 a ciki. A bi ake yi. A to ba ni son irin wannan. To tafi masallaci. Inda aka yi sallah. Ka tafi inda ake sallah. Ba abin na hakurin mu je mu tada mu. Baka ba suwa. Ba zan bayar ba. Baka ba suwa. An kya bayar. Ka rena bako. An rena bako. To shi kenan. Allah shi tsare. Kuma kiya ne ta arena ka. Allah shi tsare. Amma bako mutunci a gari. Mutunci ne, ka ba kudi shi ne. Wai san abin da kike